dole na ba an ce kamu ta kai cikin babu tsayin komo nan daji. Ai wanga takunkumi, ai ko takunkumi da ka sani ana sa jaki da aka samu takunkumi ana sa. Allah ina ga ma ko da ta taka. Excuse, Ladidi, excuse. Banda wannan. Assalamu alaikum Ladidi. No. Ladidi. Kai yadda ka karka baka da Ladidi. Kai ba za ka fahimta ba. Ni ne da dace maka bayani yadda nake fuskantar ki a soyayya. Kuma bayan muna zama kuma sai na kai kamata ba ce mu sada zumunci. Kwana biyu. Ita soyayya yanda ka gane ta. Ba ruwanta da babu ruwanta da jaki irin ka ko? Babu ruwanta da jaki irin ka. Ladidi. Ke san ina kaunaki kuma akan son da nika yi miki zan doke ki karkarar na yi miki gina korori da masa kwai kusa da indon filista da bulkon. Ki sani. Wallahi na sa ta nishadi. A yanda nake son jirgin sama wannan idan ya tankaro zan iya gaba da shi akai. Ya gaba da Ladidi. Ko mutuwa ni akan ki na yi shahada. Wannan zaman doya da manjana. Har da jirgi da manta mota da ban. Ni dai yanzu ku tsaya ba wannan zance nake so. Ku ga yanzu da rafi da kuma ba ina so kalaman soyayya ba. Ke san dai in zo can bakin zauri can wajen na saba sai dai in dora da inda na tsaya ko ba haka ba ya ke zunzuruto an tambaya kadin Mr. Chef ɗin rakun Mr. Dole rayuwa ta ya ke korama jirgin masoyan tannakin zuciyata in ba ke ba ko rasa ki ni wallahi akan ki na shi saurare yadda kike fuskanta ta haka ina farfesu wannan farfesu idan ya sha da huwa yanda hayaki yake tashi da kamshi yanda hayaki yake rubuta da kamshi ai suna na abun dubbe mu ko geza kenan ai na bi tarihi na san masoyiya ta da son samu ne ki da mun Allah na san samu dan lukuti ko siriri dan lukuti ko siriri yanzu abin da nake so rawa nake so ya wuce ka da rawa ke san akwai tagoroso ni buge shi jarumi wani hagudu duk garin gaba duk duniya in dai dan ta'addana ko dan iska wani hagudu wa abban yi iskanci ba ina yayan ki da kawan kenan kawu yayan ki da in ɗebe takalma yaka goge waya ko koya mai iskanci haka kake faɗa ja Allah kake ba abin da ba zan iya yi ba shi din wa duk garin nan waye bai san magaji na ba to waye koya mai shege ya koya mai shege yayan ki ina ya san wanda ali yayin da nake jin jarumta wallahi ko ina ko waye ya zo ko ina za a shege faran muna fata zan mai ni jarumi nake wallahi wai ki zo kina abun nan magajin nan kuke shi din wa wani ka gudu magajin ɗinki banza shi din wa iskanci ba in ya shigo giraro wallahi tawa mun kai gaishe ka ka shaida nawa ne maka wallahi 71 wallahi ba sai da na gaya maka ba sai da na gaya muku duk wanda na zaki gani sai na sassare shi alkul an raba ku uku rai da Allah ka kai za kuwa bura uba haka wani me ya kawo ku yau tsotsayi kama gudu tsotsayi na wallahi kama ni nake guta uba kama tsari kashi ne ya guta ma yasa zauna kama gunnan ga ba ka gama min biyayen ba duk na ji abin da kuke gaya na ji abin da kuke gaya mata shiru kashi ne ya guta ma ba tsari ba wayo wani ta suka wuce ni ma in wuce ina kai so nawa na gaya maka kasa ba sai da na gaya ma ba wa shahadu Allah ilaha illallah waya shura wata gudu ni za ka wa haka so bari haka da kwaɗo ka hira na garin mu oke to mu je mu ga garin mu kwaɗo garin mu ba ni in yi haka ba
kana guduwa za ka ga yayi haka shi kwadon ala kwadon yo Allah na kaza wannan kama kunnan ka kwado za ka kwado ai gwanin kuɗa ma shi kwado ka ga da kwado shi kwado ko ba in yayi haka ba kwadon garin mu ai lokacin da ya shi kwado kaga kwado ko ba haka ba in kwado mu je mana to tuman kwado